da magani a gonar yaro, rashin sani ya hana shi fahimta. Ko kun san shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asuwaji Bola Ahmed Tinubu yana yin wannan ayyukan arewa? Kana da hujja? Yawwa, kaso 52 cikin 100 na ayyukan titina a nan aka yi su. Titin farko ya tashi tun daga Ilela har zuwa Badagiri, wanda ya ratsa jihohi 6 kamar haka: Sokoto, Kebbi, Niger, Kwara, Oyo har da Lagos. Sai kuma titi daga Sokoto, Gusau, Funtuwa har zuwa Zaria. A jihar Niger daga Kwantagora zuwa Makwa, daga Malando zuwa Warra, sai Koko zuwa Bagudu, gadar Zaiman har zuwa Zuru, Kebbi State. Ko kun san shugaban ƙasar Najeriya Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya sahale a ci gaba da aikin saka bututun gas tun daga Ajakuta har zuwa jihar Kaduna zuwa jihar Kano. Aiki ne da zai laƙume dala biliyan 2 don bunƙasa kasuwancin arewacin Najeriya, don sauƙaƙa farashin makamashin girki da na amfani. Shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya sahale da a ci gaba da aikin layin dogo, ma'ana titin jirgin ƙasa, wacce za ta tashi tun daga jihar Kano har Kaduna har Lagos, don bunƙasa kasuwanci da dawo da tattalin arzikin arewacin Najeriya. Ko kun san shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya sahale a buɗe bodar tsandauri don shigo da kayan abinci da cire musu haraji da daidaita farashin su daidai da yadda talaka zai iya siya. Ko kun san shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya kawo hukumar raya yankin arewa maso yammacin Najeriya domin sabunta ci gaban arewacin Najeriya. Shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya sahale a samar da jami'o'i da manyan makarantu a arewacin Najeriya don bunƙasa ilimin arewacin Najeriya. A jihar Kaduna akwai Federal University of Applied Science Kaciya. A jihar Zamfara akwai Federal University of Health Science and Technology Tsafi. A jihar Kano akwai Yusuf Mai Tamasila Federal University of Education, Federal Polytechnic Rano a jihar Kano da sauran manyan jami'o'i. Shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya sahale a gyara wasu daga cikin manyan jami'o'in arewacin Najeriya guda 9, wanda akalla ba ƙasar ba kowace guda ɗaya za ta ci biliyan 4 da miliyan 750 don bunƙasa ilimin arewacin Najeriya. Wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asuwaji Bola Ahmed Tinubu. Ku jira mu nan gaba kaɗan za mu ci gaba da kawo muku ayyukansa. Wannan saƙo ne daga mai taimakawa mataimakin shugaban majalisar dattawa DSP Sanata Barau Jibrin Maliya.